gabanin tashin duniya abubakar kashe gwamnan mada gabanin tashin duniya abubakar kashe gwamnan mada oi ba yawar jiya na kan lara mai korewa duhu sabulu mai wani yaura abubakar allura abubakar gajaban bayan akwai zan masaratan butu kasar yaman sun zai yau kayan gari kayan musulmi da jara sai kuka sai ya rija ba a zan kan sai wata ka faɗa an shagar wanda kai fi ba wani zama ya ba ya gano wani zamanin lalacin duniya abubuwan ka jaɓon bayanin ma adawa tare da tsibiri ma gada kogon daga cikin jiki sun zake in zaura girma abin da adarai hankuli kura da yanki kuli da jiya da bayan lalacin duniya abubuwan ka jaɓon ka tara matai kai hankali kun san ba kai ba sun da rena ba da lissafi wuta na rai har ta ta ainihin liman da mutum da shugaranin lalacin duniya abubuwan da ka jaban bayan wata lulli kafin gani ko wata ke a cikin ya jira za a lara sosai ya jiya duk da ke da abubuwa da ka